Abubuwa biyu rak za su hana Abba Kabir Yusuf zama gwamnan jihar Kano, inji jagoran APC. Amada Haruna Ɗanzago, wanda yana cikin jagororin jam'iyyar APC a jihar Kano, ya faɗakar da mutanensa da cewa su zama wayayyu. A wata zantawa da ya yi da gidan rediyon Nasara FM, ɗan siyasar ya ce yaudarar kai ne kurum a rika tunanin APC za ta zarce a kan mulki a Kano. Ambasada Ahmadu Haruna Ɗanzago ya nuna babu ta yadda za a fasa rantsar da Abba Kabir Yusuf a naɗa Nasiru Yusuf Gawuna a madadinsa. A matsayinsa na gogagge, Ɗanzago ya ce ana neman mai da 'ya'yan APC jahilai, wawaye ko daƙiƙai, har ma yana neman zamar musu abin kunya. Jagoran na APC yake cewa dokar ƙasar nan da tsarin mulki sun ce bayan kwanaki 7 da ayyana zaɓe, duk wanda bai gamsu ba ya garzaya kotu. An rahoto Ɗanzago yana cewa in dai ba kotun koli ta ruguza nasarar jam'iyyar NNPP ba, babu yadda za a warware rantsar da Abba Kabir Yusuf da za a yi. Tunda an yi zaɓe kuma an ba da takardar shaidar nasara, ana jiran rantsuwa. Muna da hankali, mu ba jahilai ba ne. Abinda za su hana a rantsar da Abba a Kano, ko dai ya mutu ko kuma an yi juyin mulki a Najeriya. Idan Allah ya karɓi kwanansa, dama ɗan adam ne shi kuma duk mai rai mamaci ne, ko kuma juyin mulki aka yi a Najeriya aka jingine tsarin mulkin. Amma ina tabbatar maka ba a yin kantoma a gwamna, sai dai idan an kafa gwamnatin riko na gaggawa, ita ma watanni 6 take ciki. Amma idan an yi zaɓe, babu wata ƙarya da za a yi wa mutane cewa ba za a rantsar da shi ba, inji Ahmadu Haruna Ɗanzago. Duk wanda ya faɗi haka ɗayan biyu ne, ko dai hankalinsa ba cikakke ba ne, ko kuma ba shi da ilimin zamani da na addini da sanin rayuwa. A cewar ɗan siyasar na ukun da zai ce Nasiru Gawuna zai gaji Abdullahi Ganduje, shi ne wanda bai san abin da ake kira da demokaradiyya ba. Bashir Yusuf Muhammad Tudun Wazarci ya yi ƙarin haske a kan shari'ar zaben Kano. An ji labari ya yi kaca-kaca da masu wannan tunani. Lauyan ya faɗa mana tun farko jam'iyyar APC ta yi kuskure wajen shigar da ƙara a kotun zaɓe. Ya ce tamkar Abba Yusuf ya ɗare kan mulki ne. A nan kuma wani matashi mai amfani da sunan Treble with Success, wanda yake yin soyayyar nesa da wata kyakkyawar baturiya, ya kasa jurewa lokacin da budurwarsa za ta koma ƙasarsu. Dukkaninsu sun yi ta kuka a cikin mota suna kan hanyar su ta zuwa filin jirgi. Yayin da suke kukan, kyakkyawar baturiyar ta rika wasa da hannunsa, sannan ta kuma rika shiga jikinsa. Matashin ya bayyana cewa ta kawo masa ziyara ne har ta kwana 5, ya kuma ƙara da cewa zai yi kewar masoyiyar tasa. Ya burge mutane da dama da suka yi arba da shi, sai dai wasu sun nuna tantama kan soyayyar da ke a tsakaninsu. Ku danna subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku sababbin kuma ƙayatattun nagartattun shirye-shirye da labarai managarta.